Mamakin Allah. A wayewar garin yau Lahadi ne, wani abin mamaki ya faru a ƙasar Indiya a yankin kudancin Indiya. Wata mata ce Allah ya albarkace ta da haihuwar ɗa namiji, kuma cikin ikon Allah sai ɗan nan da aka haifo shi sai aka tarar yana da ƙafa huɗu da hannuwa guda huɗu. To mutanenka fa, ka san dama yanda ake, mai neman kuka ne aka halbe shi da kashin awaki. Wato haba, ba sai suka ce ai komanyen Allah ne, saboda dama ka san abin bautansu, wato akwai Ramayana mai kawuna 12, sai kuma ita mace wacce ake ce mata Gijiya tana da hannuwa guda 8. Sai fa mutanenka suka kama ai komanyen Allah ne aka aiko musu. Mutane daban-daban daga yankin Indiya suna zuwa ganin wannan abu da aka haifa, su kuma ‘yan uwa da dangi suna ta murna, ai danginsu ya zama babban ahali tunda an haifo komanyen Allah a cikinsu. Allah mun gode maka a bisa ni'imar musulunci. ‘Yan kallo me za ku ce? Muna godiya da kasancewa tare da mu.